A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, yau maudu'in da muke tafi muku da shi shine kissan wani damo a lokacin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani balaraben ƙauye ya farauto damo, ya shigo gari sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da wasu jama'a yana yi musu wa'azi. Da ya ga haka sai ya tambayi mutane, wannan mutumin fa wane ne? Sai aka ce masa ai annabi ne. Saboda haka sai balaraban ƙauyen nan ya riƙe ta tsakanin jama'a har sai da ya zo ya tsaya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce, na rantse da Latta da Uzza, sunayen gumakansa ne, babu mutumin da na tsane shi fiye da kai, ba don kar mutane na su waishe ni ba, da sai na kashe ka. Sai sayyidina Umar bin Khattab, Allah shi ƙara masa yadda, ya zara takobi don ya kashe shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Balaraban ƙauyen nan ya fito da damonsa yankakke daga cikin jakarsa ya jefar a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce, na rantse da Latta da Uzza, ba zan ba da gaskiya gare ka ba har sai wannan yankakken damon ya yi imani da kai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai damo? Sai damon ya amsa a cikin harshen larabci mai cike da fasaha. Dukkan mutane suna ji damon ya ce, labbaika wasu adaika, ya kai adan dukkan masu taruwa a ranar alƙiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma damon, ya kai damo, wa kake bauta ma? Sai damon ya ce, wanda al'arshinsa yake sama, mulkinsa ya mamaye ƙasa, hanyarsa take cikin teku, rahamarsa take cikin aljanna, uƙubarsa take cikin wuta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ni kuma wane ne ya kai damo? Sai damon ya ce, kai ne manzon ubangijin talikai, kuma kai ne cikamakin annabawa. Duk wanda ya gazgata ka ya rabauta, wanda ya ƙaryata ka kuma ya yi asara. Daga jin wannan sai balaraban ƙauyen nan ya ce, hakika wallahi na zo wajenka a lokacin da a doron ƙasa babu mutumin da na fi ƙinsa fiye da kai, amma a yanzu wallahi na fi son ka fiye da iyayena da dukiyata. Wallahi ina son ka cike da waje, a fili da ɓoye. Sai ya ba da gaskiya cewa ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, sannan kuma annabi Muhammad manzon Allah ne. Nan take balarabin ƙauye ya musulunta a gaban jama'a, kuma ya fara koyon karatun alkur'ani a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya koma gida, ta dalilinsa sai da mutum 1000 daga cikin ƙabilarsa Banu Sulaim suka musulunta a rana guda, kuma suka fito suka taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙi a ƙarƙashin tutar Khalid bin Walid. A duba Dalailin Nabuwa na Abu Na'im shafi na 320, a duba Al-Bidaya wan Nihaya ta Ibn Kathir mujalladi na 6 shafi na 149, a duba Qasa'isul Kubra na Suyuti mujalladi na 2 shafi na 65. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, a nan ne muka zo madakata na wannan kissa namu, sannan ku saurare mu a karatun da za mu kawo muku na nan gaba, duk lokacin da Allahu subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon haka.